Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo barkamu da wannan lokaci. Sannan mu da arzikin sake kasancewa tare da juna a cikin shirin kundin labarin mako na Muryar Arewa TV. Sunana Khadeejah Umar Ragada. Kakanin labarin wannan makon kamar haka. Wani masanin magunguna a Zaria ya ajiye aikin shi saboda mining din hamster. Peter Obi ya bada tallafin naira miliyan 50 ga jihar Borno. Haɗaɗɗiyar daular Larabawa UAE ta baiwa Najeriya kayan agaji. Tsoffin shugabannin Najeriya uku sun yi ganawar sirri a gidan IBB. Gwamna Zulum ya ce hankalin shi ya tashi tunda 'yan Boko Haram suka tsere daga gidan yari. Ga cikakkun labarun kamar haka. Ma'aikacin asibiti mai suna pharmacist Musa A. Bello Zaria ya bayyana takardar ajiye aikin shi a shafin shi na Facebook, inda ya bayyana cewa ya ajiye aikin nashi ne kan sa ran tsammanin fashewar hamster wanda zai zama miliyoniya ya bude kamfanoni da kudin mining din tare da daukar ma'aikata aiki a karkashin kamfanin nashi. Dan takarar shugaban kasa a tutar jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya ziyarci birnin Maiduguri ta jihar Borno don jajantawa akan ibtila'in ruwa da ya shafi al'ummar birnin Maiduguri. Obi ya ba da tallafin naira miliyan 50 a madadin daukacin jama'arsa. Haɗaɗɗen daular Larabawa UAE ta baiwa Najeriya kayan agaji da suka kai tanki 50 domin tallafa waɗanda ambaliyar ruwa ta daidaita a faɗin ƙasar. Hakan na zuwa ne a lokacin da miliyoyin mutane ke cikin mawuyacin hali bayan ambaliyar ruwa ta afkawa jihohin Borno, Yobe da kuma Bauchi. Tsoffin shugabannin ƙasar Najeriya uku sun yi ganawar sirri a gidan Ibrahim Badamasu Babangida, inda aka hana kowa shiga gidan IBB a daidai lokacin da manyan tsoffin shugabannin Najeriya Olusegun Obasanjo, Abdulsalam Abubakar da shi kanshi Ibrahim Badamasu Babangida suka yi tattaunawar sirri. Jihar Borno Farfesa BARKAN Umar Zulum ya ce ya damu matuƙa da yadda wasu shugabannin ƙungiyar Boko Haram da ke zama gidan yari suka tsere daga gidan yari da ke jihar sakamakon ambaliyar ruwa da ya addabi Maiduguri, babban birnin jihar. Daga haka ne muka kawo ƙarshen kundin labarin wannan makon, amma kafin mu yi salama da ku ga maimacin kanun labarun kamar haka. Wani masanin magunguna a Zaria ya ajiye aikin shi saboda mining din hamster. Peter Obi ya bada tallafin naira miliyan 50 ga jihar Borno. Haɗaɗɗiyar daular Larabawa UAE ta baiwa Najeriya kayan agaji. Tsoffin shugabannin Najeriya uku sun yi ganawar sirri a gidan IBB. Gwamna Zulum ya ce hankalin shi ya tashi tunda 'yan Boko Haram suka tsere daga gidan yari. Ku sa kasancewa tare da mu a wani makon domin sauraron wani shirin. Sunana Khadeejah Umar Ragada. Ma'assalam. Muryar Arewa TV.